Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wadda ake kira Bikas Hausa TV, wato channel mai albarka wadda yake kawo muku fashin baki ko kuma labarurruka dangane da abin da yake faruwa a duk Najeriya da kuma faɗin duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke ganin wannan channel, idan farkon zuwanka ne wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun fashin baki dangane da abubuwan da yake faruwa. A yau za mu kawo muku fashin baki ko kuma in ce labari yadda 'yan ta'adda suka mai da mata suka zama zawarawa, da kuma hare-haren da 'yan ta'adda a nan Najeriya suke kaiwa a garin Katsina, Kaduna, Sokoto da sauran jihohi har Zamfara, inda ba a samun zaman lafiya. 'Yan ta'adda sun kasance suna yin abubuwan da suka ga dama a cikin Najeriya ba tare da wani ya tanka musu ba. Aƙalla 'yan ta'adda sun kashe mutane da yawa a ƙasar Sokoto, sannan a Zamfara ma sun kashe mutane bila adadin. Gwamnati tana kallo bata yi magana ba. Wannan mata da kuke gani mata ne wanda aka kashe musu miji suka zama zawarawa, suke daga hannu, suke yin zanga-zanga domin gwamnati ta kawo musu agaji a garin Zamfara. Kuna sauraron wannan bayani ne daga Bikas Hausa TV. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun bidiyon yanda 'yan ta'adda suka kai hare-hare da kuma irin yanda suke kashe mutane a kasar mu Najeriya. Idan ka lura da thumbnail din namu, zaka ga yadda 'yan ta'adda suka kakkama wasu civilian, suka daddaure su, suka yanka wasu, sannan suka harbe wasu. Wannan ta'addanci da ake ta yi a Najeriya ya kasance suna da wata shugaba wanda ake kira turji. Wannan hoto kuma da kake gani ya kasance karamin hoton wannan turji ne, wanda yake karami tun yana karami. Kaga yanda fuskar azzalimin yake. Ya kamata gwamnati ta dau darasi dangane da wannan abubuwa da suke faruwa. 'Yan bindiga daɗi sun shiga garin Sokoto, sun kashe mutane aƙalla 50 a yau zuwa jiya. Sannan wanda yake shugaba, ba wani wanda ya fito yayi magana dangane da abubuwan da yake faruwa. Mun yi itifaki, mun lura cewa ma idan aka yi kisa ko kuma aka kashe mutane, gwamnati ba ta son faɗan adadin mutanen nan, saboda su 'yan ta'adda su suke fito su faɗi adadin mutanen ma da suka kashe, har su yi kirari akan cewa sun fi ƙarfin gwamnati. Ya Allah ka kawo mana ɗauki dangane da abin da yake faruwa. Jama'a ku ga daidai ga mata nan dai suna ɗaga hannu dangane da irin kisan gilla da ake yi wa mazajensu. A yau ne muka samu rahoton cewa 'yan bindiga sun shiga wani ƙauye nan wajen Zamfara wanda yake kusa da cikin gari, sun kashe mutane aƙalla 50, sun buɗe musu wuta wadda ake tsammanin su wannan wadda ya yi warin suna wadda ake kira Bello Turji, ina ga shi ya kai wannan hare-haren. Har yawanci sai dai su kashe mazaje su bar mata, wasu matar kuma in masu kyau ne su tafi da su. Sannan sun zo sun takura wa mutane masu kamun kifi. Idan ka lura a cikin hotunan nan namu, zaka ga mutane masu kamun kifi wanda su turji suka kai musu hari, duk suka kakkashe su domin su samu abincin da za su rika ci na kifi. To jama'a, idan dai kuna son samun bidiyo complete yanda suturji ko kuma na 'yan bindiga suke kai hare-hare, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun bidiyo complete yanda suka kai hare-hare da yanda kuma suke harba mutane a garin Zamfara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun rahoto daga gare mu. Bikas Hausa TV. Abinda 'yan ta'adda suke yi a arewacin Najeriya gaskiya ya kai inna, suna harba mutane, suna kwace musu mata. Allah ka kare mu, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya.